akwai randama wani yaro yazo yana kuka wai wai an shafe masa an taso ba gidan biki wai sai kowace mata ta zo yi miji uwaci me zaki ji da kudin kashewa wai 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 an kwashe mai allura take al'aura wai wai miji kawai mace ta zura wa mutum hannu a wando kiji me jama'a ba abun dariya bane musiba ne wallahi satar imanin jama'a ne to yanzu liman yake bani labari cikin wadanda muke sallah da su a nan wurin akwai wanda irin wannan masifar ta same wai ya kwashi al'aurar wani sai ina kai duk duniya fa in dai injiniyar ne da an kira Allah magana ta kare kai wannan wayarin din da Allah yayi waye isa ya kwance wa Allah wayarin din sa akwai wanda ya isa ba wuka ba wai shikenan daga sallama ka zama salaha shikenan ƙarya ne ko kuma wai daga sallama a cikin gida assalamu alaikum ku san min ruwa shikenan wai mai ya ta shigo kap qur'ani je ka karanta shi from genesis to revelation tun daga suratul fatiha baqara har zuwa min aljannati wan nasi babu inda Allah ya ambaci maita babu maita a musulunci idan da mai kuma bismillah yazo ni na bashi kaina sadaka fi sabilillah abunda musulunci ya sanar da mu kambun baka akwai mene akwai kambun baka shi ma wanda yake da shi bai san yana da shi ba shi yasa duk abunda ka gani annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a sunna ka ce fa tabarakallahu au tabarakallah shikenan shine hausa suke cewa tabarakallah ko to wannan sunna ce ta annabi Muhammad to da an bar sunnar manzon Allah to za a shiga damuwa wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira Allah ya kare mu kai ne